Assalamu alaikum jama'a, ni ne naku S Alolu. Zan gabatar muku da sabuwar waƙar aurensu. Domin samun sababbin waƙoƙina, sai ku shiga YouTube channel ɗina ku sa S Alolu TV. Za ku ga waƙoƙina iri daban-daban na nishaɗantarwa. Ku danna min subscribing jama'a. Na gode, a yi aure na so an ɗaura muna da ranar aure, amarya ga ango ga abokanai 'yan mata. Amarya, amarya, da fari sai na sarrafana makagina, Allah gwanin mulkin duniya da aljanna, shi yayya manzo almasu dafa masoyina. Aure akai ango ga amarya sun zauna, ina ta waƙe su da baituka da bakina. Amarya zo ga ango, gare ki ya zama jigo. Ango amarya ku yi addu'a a gun aure. Aure ku kai na so daga 'yan uwa sun zo, abokanan ango har amarya du sun zo. Ana ta yin budiri S Alolu yau na zo, waka gudunmowa ce gare ku na barzo. Bikin ku an cika dangin ku na gado sun zo, ana ta yi maku liƙi, ga bikin ku ba wani mai ƙi. Dangin ku na murna duka 'yan uwa sun zo. Ya zamto mai gidanki gatanki, ki mai ladabu da biyayya zika da ƙaunarki. Dama amarya anyo yabo na halinki, akwai biyayya dama gidanku sun baki. Mahaifiya har abbanki sun yi kewarki, Allah ya sa alkhairi ya kauda duk wani sharri ga dukkanin maƙiya na ku, Allah kare ku. Allah ya sa wata rana ku samu jariri, ya zama gun jama'a kun wuce dukan guri. Ango idan ta saba maka kayo haƙuri, zama na aure ribar sa sai ana haƙuri. Ni za na bar ku anan S Alolu.